dama daga inda mutum yake fara lalacewa ya fara rena abu biyar. Na farko ka rena kalarka. Mutum ya rena kalarsa me yake? Sai ga ya fara bleaching. Shi fari ya so a yi shi sai aka yi shi baki. Ko kuma mutum ya fara rena tsawonsa sai ya ce shi ya so a yi shi dogo, ga mutane nan dogaye da yawa amma shi an yi shi gajere. Saboda haka wannan kalmar gajeren in ta bi shi sai ta karya masa zuciya, sai ka ga ya nemi wani takalmi dogo mai tudu, sai ya dinga hawa kai. A taimaki wada ko wai dole sai ya yi tsawo. Ka koma ƙasan ka zauna inda Allah ya ajiye ka ga abin mamaki. Sai ka shiga taro ka zama daban, a zo ana kallon ka. Shi yasa wasu waɗanda suka iya amfani da baiwarsu, ko da Allah ya yi musu wata tawaya a halittarsu, sai kaga sun yi amfani da wata dabara sun zama abin mamaki a duniya. Wani kuma sai ya fara rena ƙasar da aka yi shi, sai ka ji mutum yana kash, ina ma ni ba ɗan Najeriya ba ne. Wannan wahala da muke sha a Najeriya, ina ma ni ba ɗan Najeriya ba ne, ina ma can cikin tura aka yi ni. Kayan tura na ko tsarki wasu ba sa yi a cikinsu. Ko ya kalli wasu maguzawa saboda sun yi kyale-kyale a tituna, sun sa wuta, sun sa ruwa, sun bari ana shan giya, ana karuwanci, ana yawo tsirara, ana kaɗe-kaɗe da raye-raye, ana shan kayan maye. In ya je ga abin da suke sai sha'awar ina ma a can aka yi shi, ba a cikin musulmi masu sallah ba. Wani kuma ya ganshi shi ɗan talakawa ne, ya ga masu kuɗi suna fantamawa, ya ce ka amma an cuce mu wallahi. Waye cuce ku? Yana ga me yasa aka yi shi a cikin talakawa? Ina ma an yi shi cikin masu kuɗi. Ko ya dinga sha'awa ina ma shi wane ne babansa, ko ina ma ba wane ne babansa ba, ina ma ba a ƙabila kaza aka yi shi ba. Kai wani ma da ya daki kirji da iskancin ya iskanci, ina ma shi ba a yi shi musulmi ba. Wai musulmi suna jawa mutane abin kunya, ina ma shi ba ma musulmi ba ne. Wai musulmi sun kasa kere-kere, sun kasa ci gaba, sun kasa gyara yankunansu, sun kasa kaza, shi ina ma ba musulmi ba ne. To kaga abin ya yi girma da yawa. Wani kuma sai ce ina ma shi ba mace aka da ba namiji aka yi shi ba, sai je biya dubunnan kuɗi, sai a cire masa marena, a yanke masa gaba, a ɓirma shi a yi masa gaban mata. Kuma ya shiga cikin mata su dinga gudu, in ya shigo cikin maza mu gudu, ya zama jemage. Tunda dai ka san mudi ne, ka gan shi kuma da rigar nono, ba dole ka gudu ba. In ya shiga mata har yanzu kallon maza suke masa, mu kuma har yanzu ya shigo kallon maza muke masa. Mata ba sa rufe kofa da shi. Zuwan ɗan Daudu nan ake ta kama a Lagos ɗin nan. Ka kullum haka yake, in ka gani ka rasa to wannan, in aka faɗi sunansa da aka sa da miri namiji sai in ta mamaki. Ga mutum ya yi kwalliya, ya sa jambaki da jamfarce, ya tada mama, ya yi kaza, kuma ya sa sunan namiji. To wata kuma macen, ita kuma an yi ta mace sai ta ce ita kuma tana son a sa mata marena, a sa mata gaba, ita kuma a tayar mata da kwanji. Ita kuma ba ta son Allah ya yi ta mace, ta fi son Allah ya yi ta namiji. Ta rena halittar da Allah ya mata na mace, namiji take so ta koma. Wasu kuma sai su ce su kuma na ƙarshe su ce su kuma suna ga cewan namiji da mace su ne za su yi aure, to su kuma suna ga wannan su kuma bai musu ba. Kawai su suna ga kowane jinsi ya wadatu da jinsinsa. Namiji ya auri namiji, mace ta auri mace. To yanzu 'yancin waɗannan a duniya ya fi kowane 'yanci yanzu. In ka taɓa waɗannan yanzu a duniya za ka sha mamaki. Akwai ƙasashen da in za ka shiga ma a wajen intabiyu na biza sai an tambaye ka, me ra'ayinka akan namiji auri namiji? In ka ce a'udhu billahi minash shaitani rajim, sai a ce to okay, thank you so much, sai a cancel, a ce wannan ba za a ba shi biza ba. Saboda in ka je ƙasar za ka gansu kuma za ka ji haushinsu, to ko ba a so ka ji haushinsu.